Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon karatun namu wanda muke gudanarwa na Mi'atu Hadis. Yau insha Allahu a cikin karatunmu na Mi'atu Hadis za mu ɗora a kan hadisi na 4. A baya idan ba mu manta ba, mun kawo hadisai daga na 1 zuwa na 3 daga cikin wannan littafi namu na Mi'atu Hadis. Mi'atu Hadis, kowa gashi ya kamata kowa a ce ya mallaki littafin shi na Mi'atu Hadis domin yadda zai dinga jin ƙwarin gwiwa a wajen yin karatun. Mi'atu Hadis, Mi'atu Hadis, Bismillahirrahmanirrahim. Mi'atu Hadis, hadisi na 4. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Innal abda la yatakallamu bil kalimati ma yatabayyanu fiha. Lallai bawa zai iya yin magana da wata kalma shi yana tsammanin kalma ce mai kyau bayan kuma saɓanin haka take. Kalma ce ba mai kyau ba. Yazil biha fin nari, to za a jefa wannan kalma a wuta. Ab'ada ma bainal mashriqi wal magharibi, nisan da za a jefa zuwa cikin wuta ya fi nisan da ke tsakanin gabas da yamma. Hadisi na 5. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda ya ce, Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Inna Allah ya garu, haƙiƙa Ubangiji yana da kishi, wa gairatullahi, haƙiƙanin kishin Allah shine an yi atiyal mu'minu ma harrama Allah, mumini ya afkawa abin da Allah ya haramta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Hadisi na 6. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya dage da ibada a watan Ramadan yana mai imani da neman lada a wurin Ubangiji, gufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. An Abi Hurairata radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Huraira Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ƙala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Man qama Ramadana imanan wa ihtisaban, duk wanda ya dage da ibada a watan Ramadan yana mai imani da neman lada a wurin Ubangiji, gufira lahu ma taqaddama min zambi, Allah zai gafarta masa zunubansa gaba ɗaya. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ne suka rawaito shi. Alhamdulillah, ya ’yan uwa ku ci gaba da bibiyar darussan mu idan mun ɗora. Yanzu mun tsaya akan hadisi na 6. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku ta wannan channel namu mai suna Madarasatul Khulafa'ur Rashidin Islamiyya. Allah ya sake haɗa mu da alkhairansa, amin.